da ama kawai, da ama kawai, da ama kawai. Gatan wurin mu nan, janye bali da buɗe, kuma sako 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 take mu bulbulin abin mai a baya. Giwa ya dalar mazomo almajiri karo da romo. Ku shaida waɗan gajere da ama Allah ya yi mata gamo, wanda ya takalo fada da kurma buhun bala'in shi ne ya nemo. Fali janye ku da amsar da ama ko za a je a dawo. Na kunna kwakwɗin gudawa, ase ase yan kwale muma, don cin don yan janye muma. Hausawa Fulani Kanuri suna zama galau, amu bai na san mu bi sabon dale, ba masu yin musuma cikin ta samsam. Daɗinin mindirimin muna nufin haɗin kai faɗa wa kowa. Hakika haɗin kai yana da daɗi, na ce yana da daɗi. Walwale baba ɗan hajiya Hadiza, Balarabiya, Allah tsare ka hagu da dama, Amin, gabar da yamma, amin, kudu har da amin, arewa. amin, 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 amin. Tambura nake wa kungiyar da ama uba da yaya guda uku jini fali. Gobe duk mai san da raba ku tilas ya sha kasa. Tambara muke, wakwaje da ama uwa da ya bada kuje ni fari, wanda da mai sanya raba mu shi ke cikin Na rawa. ce tambura nake wa kungiyar da ama uba da yaya guda uku jini fali. Gobe duk mai san da raba ku tilas ya sha kasa. Almusawiru da fari kai dai na ambata, ya rabi ka taya mini a wanga wakar karin bata. Na zubo bayanai daki-daki ka balle sakata, da take dile ga ɗaukaka ta sirrin da man ga goguwa. Daɗin salati Allah ka ninkawa annabi, amin ɗa hamu da suru, a san shi ba na layin rabi. Dan Abdallah ɗagun amina ƙarshe a gunzibi, su fata kyau, ya rabbi sanya mu ganshi ne da yamuwa. Ashe hali ne haka take, dan Bauchi ne ni can warji local government nake. An haife ni ne a garin Mubi kunci kurege ne, sajan sabo ne mahaifi gare ni Halimatu Sadiyawa. Wasan jifa malam, to ya take dutse a kafarsa zai ma bugun alam. Kuma su warka bubu ku ringa yi kuke cikin dirin, ku je ku nemi tambaya domin kwana san kuna da yan uwa. Dan almajiri bai bara gidan da zero ake, suna ta magana ina ta addu'a ne haka nake, tunda Allah ke bayarwa to fani
kaza ta kwanna saman da ni ba komai yanzu ne ma na fara wakar fali jin yi gode da ama ba sanya Da ama kawai gida gida ba da janye da bakar gada a fili yake mu yan kasa ne mun haɗa kanmu bai daya. bishiyar kuka ni na zama shaidar ta girbe runguma sai sara alheri a gidan amare ake yawan hakan rangara falijan yi kuɗe da ka hada za ya baka da ama don kura to akwai lauje ne a cikin nadi ku yi tuni da kalmar da mai baya Da ama kawai gida gida ba da janye da bakar gada a fili yake mu yan kasa ne mun haɗa kanmu bai daya. ba ama kainuwa take da shi gun ilahu mai duka bakarya tambayi masu shika da botiki ne suke yawan shikar ko ƙwarya na yarda ta'ala shi ne ya yi shi ne ya yi can indiriya domin kwana san gatan miya mai gaya Da ama kawai gida gida ba da janye da bakar gada a fili yake mu yan kasa ne mun haɗa kanmu bai daya. babalade abbo shi ne ya ce mini na wage da ama ba ƙarya take take ni ko na ce da shi zaki uban dawa na shirya sai ya ce min ga yar 200 wannan so matabi ce kaya ni ko na ce mishi ya daure igiya domin ko zan zo mashanya Da ama kawai gida gida ba da janye da bakar gada a fili yake mu yan kasa ne mun haɗa kanmu bai daya. babalade sun shaidi kafi karfin su tun hada can baya wannan shine ya sanya suka yi yoca a kan ka dole in fasa kaya da zan gira ka aljan tarin mutane su kai fadin in sauya ban gida ga hamza alai baka da na to abbo na hice bayya Da ama kawai gida gida ba da janye da bakar gada a fili yake mu yan kasa ne mun haɗa kanmu bai daya. jin gidan rufa'i buldoza tilas na gaida to